kai tsaye inda yake ta tinkara kamar mai tsoron karasawa haka take tafiya. A hankali take takawa, zuciyarta na ƙara tsananta bugawa. Ya zuwa lokacin rungume yake da hannunsa ɗaya akan ƙirjinsa, ɗaya kuma yana tattaɓa wayarsa. Fuskar nan tashi kuwa tamkar baƙin hadari da ya so zubar da ruwa a tsakiyar damuna kuma a cikin duhun dare. Ko da ta ƙarasa inda yake sai ta fara zubar da hawaye ba tare da ta ce komai ba. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matarje. Dahuwar mutum kashi na 38. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Me kenan? Ina nufin Jebi ya rasa ne don kuwa kawuna ya samu. Iye, ta yi saurin faɗa haɗa da zaro idanu. I'm telling you, Uncle K ce min yayi yana son ki. Ta faɗa haɗa da taɓi baki. Me kike nufi? Ba kya son shi wai? Yayi tambayar haɗa da hararta. Ni na ce ne ta amsa mishi haɗa da turo baki. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Sai bai kalle ta tare da faɗin ato. Daidai na san babu wata mace da ankul ɗina zai ce mata yana son ta kuma ta ce ba ta son shi. Saboda ankul ɗina haɗaɗɗen gaye ne, kyakkyawa mijin Nobel. Mijin da kowace mace take fatan ta ga ta samu. Kallon mamaki Bilkisu ta bi shi da shi tare da tambayarsa, nawa ya baka ne? Dariya mai sauti ya ce ba abin da ya bani. Gaskiya dai kawai na faɗa. Tunda ya shigo naga kina kallonsa kuma na san kin kyasa. Allah na lura da yadda kika zuba masa idanu kike kallonsa. Allah zai saka min ƙanina. Ta kai ƙarshen maganar tare da miƙewa haɗe da ɗaukan kwandon da ta yanka kwakwamba a ciki. Dariya yake mata sosai yana kallonta. Allah kuwa, na tabbatar miki da cewa kawuna ya fi wannan Jabir ɗin mai kama da zaren Lipton. Sauran dakatawa ta haɗa da watsa masa wani kallo wanda ya dakatar da shi daga dariyar da yake yi. Ya ce, I'm sorry yayata, just ina wasa ne kawai. Takalminsa da ke kofa ta yi sauran ɗauka ta wulla masa cikin sa'a kuwa ta same shi. Bata jira komai ba, ta wuce da sauri ta nufi kicin inda Inna take girki. A kicin ɗin ma tana taya Inna girki. Inna tana fayyace mata wane ne Kabiru. Ta ce mata, Kabiru ƙanina ne Bilkisu, kuma mutumin kirki ne, ba wai don ya kasance ɗan uwana ba. Kuma Bilkisu ba na shakkar a binciki kowa ma akan hakan. Zan iya cewa Kabiru ke ce mace ta farko da na fara ji ya furtawa kalmar so. Da yawa daga cikin ahalinmu cewa suke ko aljanu sun shafe shi ne. Ganin ya kai kimanin shekara 37, ba shi da wata tsayayyar budurwa ko kuma wadda yake da burin zai aura, duk da cewa yana da damar yin hakan. Kabiru ya kammala ginansa sannan yana kasuwancinsa haka kuma yana yin aiki. An kawo masa 'yan mata da yawa daga cikin danginmu, amma babu wadda ya amsa cewa yana so ko kuma ya zaɓe ta a matsayin matar aure. Tabbas zan yi murna kuma in taya ki farin ciki idan Kabiru ya kasance mijinki. Bilkisu ta sauke ajiyar zuciya jin Inna ta kai ƙarshen maganarta. A zuciyarta kuma take cewa haka kowa ya dinga yaban Jebi, tun ba ta jin komai har ta fara jin komai ɗin a zuciyarta a kan shi. A cikin zuciyarta ta ci gaba da cewa, lokaci ɗaya na ji cewa rayuwata ba za ta daidaita ba idan ba tare da shi ba, gashi kuma yanzu komai nasa na nema ya zama tarihi. A wannan karan ya zama min wajibi, dole ne na yi taka tsantsan kuma dole ne na natsu, na san me nake yi a wannan lamari. Abinda Bilkisu ta ci gaba da faɗa kenan a cikin zuciyarta. Yau da wuni guda, hirar da suka yi a gidan Seb, hirar Uncle ce. Wuni Seb yana tsokanarta. Wani abin idan ya faɗa Inna ta dariya, wani kuma Inna ta kwaɗe shi. Karfe 5 daidai na yamma, Uncle K ya yi fakin a kofar gidan Seb. Ya umarci Seb da ya kira Bilkisu ya kai ta gida tun da shi balza shi. Inna ce ta shawo kan Bilkisu da ƙyar, sannan ta shiga motar. Tunda ya ɗora motar akan titi shiru ya ziyarci cikin motar tasu. Idan ka ɗauke tafsirin Malam Jafar da yake yi a cikin Suratul Yusuf, sai kamshin air freshener da kuma turaren jikinsa, wanda shi ne ya kashe mata jiki, da haka ta kwantar da kanta a jikin majinginar kujerar, haɗe da limshe idanunta, lokaci ɗaya kuma tana sauraron tafsir ɗin. Bilkisu ya kira sunanta, haɗe da rage bolim ɗin rediyon motar. Bata amsa ba, amma ta buɗe idanuwanta biyu a kan fuskarsa. Ya janye idanuwansa daga kallon da take mishi, kafin ya ce, ya zo yanzu na san kin fahimci manufata a kanki, ba da wasa ko yaudara na shigo rayuwarki ba, aurenki zan yi, ko yanzu kuma na shirya hakan.
Bata amsa mishi ba, dalili kenan da yasa ya samu damar ci gaba da magana. A rayuwata, ke ce mace ta farko da na fara jin zuciyata ta buga a dalilinta. Tun daga wancan lokacin na kasa samun natsuwa, har ya zuwa yanzu kuwa ban samu natsuwar ba. Dalili ko shine ban san yadda take zuciyar ta karɓitawa ba. A wannan karan ɗagowa ta daga kishin gidar da ta yi tana kallonsa. A zuciyarta kuwa faɗi take, maza kenan. Kullum kalmar su guda ɗaya ce ke na fara so, ke na fara so. Bayan a gaba ma zai iya son guda 10 kamar yadda ya so 10 a baya. A zahiri ko sai ta ce na gode, godiya kawai zaki min, bani da komai da zan baka ne. Ya ɗan yi marmishi, kina da shi, menene? Zuciyarki, idan na ba wani kafa. Sauran jiyowa ya haɗe da kallanta lokaci ɗaya kuma ya yi murmushi, ya ce mata, zan yi yaƙi da hakan har sai na ƙwato ta. Ita ɗin ma murmushi ta yi kafin ta ce, ina za ka je kuma? A daidai lokacin da yake ƙoƙarin fakin a daidai wani supermarket, ya ce mata zan je siyan wani abu ne, ina fatan za ki taya ni zaɓe. Shiru ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba. Wannan shi ne karo na farko a rayuwarta da ta taɓa shiga supermarket, amma komai sai dai a siyo musu, ko kuma ta je kasuwa ta siya, amma ba ta taɓa shiga babban supermarket irin wannan ba. Idan ba ta manta ba ma, yaya Ali ya taɓa yi mata gargaɗi akan hakan. Me kike tunani? Ba daɗewa za mu yi ba, kawai minti 10 za mu yi mu fito. Ta sauke ajiyar zuciya tare da zuro kafafunta daga motar ta fito. Tare suka jera, duk da ba wata fira suke yi ba, amma da ka kalle su sai kai zaton sababbin amarya da ango ne, ko kuma yaya da ƙanwarsa da suka shaƙu kasancewa su duk farare ne. Ɓangaren turarurruka suka fara tsayawa, ya kalle ta haɗe da murmushi tare da faɗin zaɓar min. Ita ɗin ma murmushi ta yi sannan ta bashi amsa, ban san turaren maza ba. Ya ɗan yi murmushi wanda ya ƙara masa kyau, sannan ya ci gaba da ɗauko turarurrukan yana gwada mata, tare da faɗin cewa, wannan shine turare da mayukan da nake amfani da su, ya kamata ki san su kuma ki gane su. Murmushi kawai take yi har ya gama ɗaukan duk abubuwan da yake so, sannan ya kalle ta tare da faɗin, to ke me za ki ɗauka? Ba komai. Ido ya fitar alamun mamaki, gaskiya a'a, dole ne ki ɗauka. Duk yadda ya so Bilkisu ta ɗauki wani abin, amma ba ta ɗauka ba. Bilkisu ta ki ɗaukan komai don ita gaba ɗaya ma a tsorace take. Ta ƙosa su yi siga masu fita su bar gurin, domin gani take yi kamar wani wanda ya santa zai zo ya ganta a wannan guri. Shi da kansa ne ya zaɓar mata mayuka masu kyau wanda yake ganin za su dace da launin fatar ta. Bayan an zuba musu mayukan da kayayyakin a cikin fararen ledoji na supermarket ɗin, suka fito daga cikin supermarket ɗin. A wannan karin sauri kawai take yi ita ce kan gaba, ta ƙosa ta yi ta shiga motar, amma ya dakatar da ita. Tare da faɗin zo mu shiga nan mana, aiko ruwa kya sha, ya nuna ɗaya supermarket ɗin da ke manna da wadda suka fito daga ciki. Ba don taso ba ta kuma juyowa da baya suka shiga. Wannan gurin dankare yake da kayan daɗi irin su biskit, chocolate, juice da kuma sauransu. Har da irin waɗanda take ganin yaya Ali yana kawowa ɗakinsa. Cingam ne kala daban-daban da kuma yogurt. Wani yogurt ɗin ma bata taɓa ganin sunansa ba sai a ranar. Kek kuma gashi nan kamar banza a gurin. Me kike so? Yayi maganar haɗe da bin gurin da kallo. Ba komai, har yanzu dai ba komai. Ta ɗan murmusa kaɗan. Ina zuwa. Ya tinkaro wasu manya-manyan firij da suke gurin. Bata san me yake ɗauka ba. Zuwa jumawa kaɗan dai ta ga ya nufo ta hannunsa rike da wata farar leda. Kawo wasu kayan in taya ka, ta yi maganar a daidai lokacin da ya ƙaraso inda take. No, bar shi kawai ai ba nauyi, mu je kawai. Tare suka kuma juyawa suka fito, fitowar take da wuya sai kuma ta yi tsiru-tsiru. Aliyu ne tsaye a jingine a jikin motarsa yana latsa wayarsa, yayin da rabin hankalinsa yake kan ƙofar fitowa daga cikin supermarket ɗin. Sarai Aliyun ya ganta, ita ma kuma ta san ya ganta, amma sai ba sarai tamkar bai ganta ba. Ko yanda yanayin fuskar sai canza, ya isa ya tabbatar mata da cewa ya ganta. Sosai ta tsorata hantar cikinta ta dinga kaɗawa, har wani damshi-damshin fitsari take ji a jikinta. Kai tsaye inda yake ta tinkara, kamar mai tsoron ƙarasawa haka take tafiya. A hankali take takawa, zuciyarta na ƙara tsananta bugawa. Ya zuwa lokacin rungume ki da hannunsa ɗaya akan ƙirjinsa, ɗaya kuma yana tattaɓa wayarsa. Fuskar nan tashi kuwa tamkar baƙin hadari da ya so zubar da ruwa a tsakiyar damuna kuma a cikin duhun dare. Ko da ta ƙarasa inda yake sai ta fara zubar da hawaye, ba tare da ta ce komai ba. Shi ma kuma wayar sai ci gaba da shafawa, ba tare da ya ɗago kansa ma ya kalle ta ba, barantana ya san tana tsaye a gurin. Har zuwa lokacin da abokinsa Imam ya fito daga ciki yana amsa waya. Tun da ya ƙaraso gurin yake kallon Bilkisu da take tsaye tana zubar da hawaye, cike da rashin fahimta yake kallonta. Lafiya? Ya yi tambayar a daidai lokacin da ya cire wayar daga kunnensa. Lokaci ɗaya kuma yana kallonta. Ganin bata amsa shi bane ya sanya shi mayar da tambayar tasa akan Aliyu. Wannan kuma fa, Aliyu bai tanka mishi ba, tamkar baya gurin.
ko ba shi ake yi wa tambayar ba. Imamu da kansa ya ɗaure ya kuma kallon Bilkisu, yana yi mata kallon tamkar ya santa amma kuma ya manta a inda ya santa. Amma dai yana ganin kamar ya taɓa ganin fuskarta. Kafin Imamu ya yi magana, Aliyu ya kalle shi tare da faɗin, idan ka gama mu tafi mana. Ok, Imamu har zuwa wannan lokaci kallon Bilkisu yake yi, wadda sautin kukanta ya fara fita. Ganin Aliyu na ƙoƙarin shiga mota ya sanya Bilkisu ta yi saurin shan gabansa tare da faɗin, wallahi yaya Ali yau ne na fara zuwa gurin nan, kuma wancan ɗin kawun Sib ne. Inna ce ta ce kawo ni gida, kuma shi ne ya ce min zai sai abu a nan, amma wallahi ba ni na ce kawo ni ba, kuma wallahi in ƙarya nake ka tambaye shi gashi nan. Ta kai ƙarshen maganar hannunta yana nuna ankulke. Ankulke wanda ke tsaye da kaya tun ɗazu yana kallon ikon Allah. Aliyu bai yi alamar zai yi magana ba, sai ma ƙara tamke fuska da yi, tare da zagaye ta yana ƙoƙarin buɗe ƙofar mota ya shiga. Amma da sauri ta riga shi zagayawa ɓangaren mai zaman banza, tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta shiga, kasancewar ya riga ya buɗe motar. Idan kika shiga tabbas ranki zai ɓaci, karan farko da ya mata magana, haɗe da nuna ta da wayarsa alamar gargaɗi. Dan Allah yaya Ali, ta kai ƙarshen maganar tata tare da marerecewa a lokacin da ta dakata daga buɗe motar da take ƙoƙari. Kabarta ta shiga mana, Imam ya tsoma baki duk da cewa bai san wace ce ita ba. Ni ne na kawo ta dama, ya jefa wa Imam tambaya haɗe da ƙara tamke fuska, tamkar Imam ɗin ne Bilkisun. Jin diramar da ake yi ne ya sanya ankulke ɗin ƙarasowa tare da miƙa wa Imam hannu. Ya miƙa wa Aliyu hannu duk da bai san fuskarsa ba, amma hakan bai hana shi bashi hannu sun gaisa ba. Idan ma hukuncin ne to ni za ka yi wa, saboda ni ne na kawo ta nan, ba don tana so ba. Hasali ma bata san nan zan zo ba. Yau na fara ganin Bilkisu a gidan yayata, ita ma kanta bata taɓa ganina ba sai yau. Aliyu bai tanka masa ba, illa kawai da ya buɗe motar sai ya shiga, ya kalli Imam alamin ya shigo su tafi. Imam kam da dukkansu ya ɗaure, ya kasa fahimtar me yake faruwa. Haka ya buɗe motar ya shiga a kasalance. Bilkisu ko bata jira cewar kowa ba, ita ma ta buɗe bayan motar ta shiga. Ta yi zaton Aliyu zai koro ta bai ce mata komai ba. Haka Aliyu ya yi wa motar saki, ya ja suka fice daga farfajiyar supermarket ɗin. Haka shi ma ankulke ya dafe musu baya, ko a cikin motar Bilkisu kuka take yi mai sauti. Dalili kenan da ya sanya Aliyu yin fakin tare da yin magana, bace min daga cikin mota. Ganin cewa Bilkisun bata motsa bai sanya Aliyu saurin buɗe side ɗinsa, inda ya zagaye buɗe ɓangaren da Bilkisun take, tare da yin magana a fusace. Ki fito na ce miki. Haba Aliyu, wai me kake hakan ne? Imam shi ma ya faɗa a fusace tare da buɗe ƙofar ya fito. Me yasa za ta cika min kunne da kuka to? Laifin waye, ba naka ba? Idan ma laifinta ai ta amsa laifinta, yadda ta yi laifinta ai ya kamata ka saurare ta. Cewar Imam shi ma ya faɗa a ɗan hassale. Ali bai ce komai bai ja tsaki tare da faɗin, idan ta ci gaba da cika min. Ina masu kallon shirye-shiryenmu irin na zamani, nishaɗantarwa da kuma wato wa'azantarwa da abubuwan da suka yi kama da daidai da zamani. Ku biyo mu don kallon shirye-shiryenmu, sannan ku yi mana subscribing sai ku danna mana ƙararrawa. Danna ƙararrawar ita za ta ci gaba da sanar da ku lokutan da muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Tambayar da kake ita za mu baka amsa. Mutanen da suke cikin mutanen da za mu canja wa. Sannan ku biyo mu don ganin wannan series ɗinmu mai nisan zango mai takin suna kai waye. Za ku same shi a cikin tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri mai ɗauke da saddabaru. Kai waye. Hai, don kallon wannan series ɗinmu mai nisan zango mai takin suna kai waye. To amma dai za ku ga yanda ake goya ni, sai kin goya ni. Ina son goyo. Ina son goyo. To jama'a, duka kuma anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri. Muna kuma ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu da su danna mana subscribe akan sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Idan kuma kai sabon zuwa ne, ka taɓa mana subscribe akan tashar mu Algaita Media, sannan ka taɓa mana lakin ka share. Hakan shine zai ƙara ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da wannan labari, sannan kuma ka aje mana comment a ƙarƙashin sashen tsokaci. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.